Yi reverse magani? To yi reverse. Baba ka san me? Wannan abin ranar gida ce. Ya kamata a ce. Da zaran dai aka tashi za a yi mana gori 'yan Najeriya cewa aka yi a yaran China tun daga firamare suke fara hada kalkuleta, suke iya hada irin kayayyakin jirage na wasan yara da dai sauran makamantansu. Kai har ma gori ake mana, akan ce wai a China yara ƙanana ne suke yin wayoyi irin wayannan ƙananan wayoyi da kashi da muke amfani da su a wannan ƙasa Najeriya da ma faɗin Afirka da wasu sassa na duniya baki daya. Gori da ake mana bai wuce cewa wai mu ba ma iya kirkira ko kuma ba mu da wasu fasaha ba. Abin lallai ba haka yake ba. Yanzu ku duba wannan yaro ɗan gangane wanda Allah ya mafikira ya fara irin wannan mota ta kwali mai tafiya har ma da ribas da yake amfani da remoti domin ainihin sarrafa matafiyar wannan mota. Wannan al'amari da muke gani al'amari ne da yana nan, akwai kuma yara makamantan wayannan masu fasahar ma wane 'ya'yan China. Bambancin kawai shine shugabanci ingantacce da kuma tallafawa. Da zaran an ga yaro mai fikira da fasaha babu abin da ake yi face janyo shi jiki tare da kuma ɗaura shi akan hanya domin zama mashahuri ko kuma ƙayataccen injiniya domin ƙirƙire a nan gaba. To jama'a, ya za mu yi da irin tsarin gwamnatinmu wanda da an ga yaro mai fasaha ma ba a damu, musamman in bai fito daga gidan masu ainihin shan jarmiya ba, ma'ana wa'anda bayan su ya cuɗi baya. Wannan yaro ɗan ƙanƙani da ma makamantan irinsa suna nan suna ta galantoyi a ƙasar nan, wanda kamata ya a ce an tattaro ƙeyansu ga baki ɗaya, an tarkata su a guri ɗaya, an nemo magabatansu wa'anda amana suka san harkar aikin suka zo suka koya musu domin yin abu ingantacce wanda ya fi wanda suke yi. Yaran da ya na kwali kana ganin ba zai yi na ƙarfe ba idan aka ɗaura shi hanya? Wannan shine tambayar.